ta sa nake kiɗan gayo. Ishe boy nake kunji mai kiɗan gayo. Yan mata da samari manya yara mun gayo. Ishe boy nake karkuce da ni hayyo. Mu yan Nijar ne, ni dan Nijar ne, ina masoyan Nijar. Ya Allah ka tsare dukan musulmin Nijar. Aikin soja muke so a cikin Nijar. Shugaba Cani Allah ya ma baiwa, kuma kai ne ka kwaci Nijar. Ku yan Nijar yauwa kuke so